menene fi so kuma da damuwa da shauƙin so sanya nazarin menene ya fi so sanya damuwa da shauƙin Pick up, action. Kada ku gale bin shi ba ya da fara soyayya bane. iya baka iya soyayya ba First love din shi kenan. Lala usu wallahi kai wannan. na da ina nazarin menene ya fi so sanya damuwa da Silent. sai na gano babu Na dade ina nazarin menene ya fi so sanya damuwa da shauƙin juna. Sai na gano babu. Da a ce zan samu, da tintin na dade da mallaka nake. Kin zama tamkar iskar da nake shaka don fata kula sai daga gare yayi. Kin zamo tamkar iskar da nake shaka don ba ta fita sai tare da yau. Kauna tare da tsantsan tunani ke ce mallakin fitar lafuzza dan gare ke kaɗai suke yin wannan a tare na ce rika karanta maka da masa aje ya ce ba haka ba kai masan idan kana daukan sam ka daina magana Sai ya bu na tare da tsantsan ka daina tunani. magana Abdul. silent. Kauna tare da tsantsan tunani. Action. Kauna tare da tsantsar su. Kauna tare da Tsantsan tunanin ki. Ina zuwa. Yi kotin. Ya goyi. na da ina Karfe 9 muka zo yanzu karfe 11. 11 da rabi. na da ina nazarin menene ya fi sanya damuwa kuna ji Ya fi so sanya damuwa. Bari mu gama zan mutu. in na ƙara Abdul hoto nake so. ai yau sai ka karanta da sauri wallahi Abdul da Allah da Na kai yi nazarin menene ya fi so sanya damuwa da shauƙin juna. Abdul da dauke mu. Ka gaya musu ina za su samu wannan dimekin ne. ka gani ko Kike ba da ya kanta da sauri. Za ku samu wannan da ka ji na making karanta na farko YouTube To ya shi channel. kanta ina ke karanta. Editan sirrin kanewood Lala mu yi aiki oga. sirrin gadin kanewood Action. Na dade ina nazarin abin da ya fi so sanya damuwa da shauƙin juna. sai na gano babu da a ce na samu da na da mallaka ne Sai na gano babu da bani script din samu ne kawai. Waya kawai kace? Aba ne Yanzu ba nuna kawo. Yanzu zan iya kashe voice over ne. Okay, voice over. Dan bara. Voice over. Ko ya kashe shi? Ka tsaye ana gama ka kaje mana. Kashewa ne kashe. Ko a yi ne. Ba nuna mini zai ringa sa stop ba. Ka ringa sa stop. A wannan ne. In aka ɗauka? Kashewa gaba ki da. Kuma da wata. Voice over. Voice over ne. Zai bi? Ko so amma ko so ne za a Za iya mu yi so za a iya nuna ne na ɗaukar wayan na fara gaya mai. Shi ne ragowar sai a gara. Waye ne shine AA friend. A gane? A yi shi haka. Naira power. A yi shi haka ko? Ayi shaka. Amma dai ba za a biya mu kudin mashin bane ko. Me masu nan nan nan? Hawayen zuci. Hawayen zuci. Sabon series ne nan da wani lokaci zan faɗi muku channel ɗin da mu dinga sa shi. Yawwa, amma yanzu wannan ka gaya musu ina za su je su kalla a sauran Wannan Kano. sirrin Sauran Kano. Kannywood yawa. Yau ku je ku kalli wannan behind the scene. Yau bayan kyamara kenan. Bayan kun kalla ku danna ƙararrawan sanarwa, ku danna subscribe, ku danna ƙararrawan sanarwa. Sannan ku je YouTube channel ɗina na kowa buƙatar subscriber a arewa. Ni ma ku danna mun subscribe. Waya ba. Kai da ka kuma ƙaro mun Wai shi mutane. wannan shi Wannan wannan yan ba. aiki ma shi ma zai. To ka ba su kuɗin mashin. A ba. Ina da wurin musulmi. Mu za a yi sin din nan. Mu je a kodin. Sound. Haka za ka tsaya? Kasan a can kawai waya a kunne ga kanka na farko me ya faru idan ya gaya muka yi cikin daɗi cikin jin
ya faru kai baba ka ce irin wacce nake so kenan. ba kai ba ka kusa ba Shigo, shigo. baba